Manyan jarumai da mawaka daga Kannywood, masu ruwa da tsaki a harkokin raya al'adu musamman fina-finai na Nijar da Najeriya. Hukumomin birnin da magaram da kuma tarin jama'a ne suka zo da fifi domin shaida yanke cibiyar wannan sabon kamfani wanda Zara Umaru ta kafa don ƙara ƙarfafa wannan daɗaɗɗiyar alaƙa mai cike da tarihi a tsakanin Nijar da makwabciyarta Najeriya. Gwamnan jihar da magaram da magabatanmu na nan, kadda ku sake ni in galabaita akan neman hanyar girkar da wannan kamfanin. Ku zamto mini kafada wanda zan iya karuwa da ku, in girma, in yi fuffike har in tashi sama, ganin cewa ina aiki da matasa. Bikin farar kaza dai balbela ba gayya ba. Tawaga ta musamman wacce hukumar lura da shirya fina-finai ta Kano ta aike zuwa birnin ta karbi kamfanin da hannu biyu har ma ta alkawalta cewa zai zame mata tamkar reshe a Nijar a ƙarƙashin wata yarjejeniya da aka kulla a tsakanin ƙasashen biyu. Abin farin ciki na ne, abin jin daɗi na ne cewa ga wata wadda ta zo gurina ta nemi shawara, sannan kuma muna da yarjejeniya da ANFAC wato ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa ta Nijar da mu mofan na jihar Kano. Mun sanya hannu aiki na shekara 10 don taimakawa na masana'anta, kuma ga ta wannan daga da magaran kuma mace na haka ta zo a daidai, kuma insha Allah muna ga za ta cimma nasara bi iznillahi ta'ala. Dama dai jaruman Nijar da na Najeriya sun saba gudanar da ayyukan fim tare, kuma buɗe wannan kamfani zai ƙara ba su damar ƙarfafa hulɗa da kuma bunƙasa sana'ar fim. Dama can uwa ɗaya ne uba ɗaya da Najeriya da Nijar. Sannan kuma wannan kamfani akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu da shi da kuma ita mai kamfanin ma kanta. Saboda mu ba ma fim ne kaɗai ya haɗa mu da ita ba. Kuma kamar yadda suke tafiya su je can a yi, to wannan karan a cikin wannan fim ɗin yanci da ta yi, ta ebo artist ɗinmu sun zo nan an yi aiki, duk da dai ni na ɓangaren a Kano aka yi shi. To kaga alaka ta ƙara kulluwa. A tsakaninmu da jaruman Nijar da na Najeriya akwai kyakkyawar fahimta, domin uwa ɗaya ne uba ɗaya, kuma mu tsintsiya ne madaurin ki ɗaya. Domin duk a kasashen zagaye na Afirka da suka kewaye Nijar ta fi mu'amala da mu Najeriya, kuma mun fi dangantaka domin ɗan wane da ɗan gani ana tare. Domin kai gayya dai sabon kamfanin na da buƙatar ababe da dama, kama daga shawarwaru zuwa tallafi da ƙwarin gwiwa, sannan kuma duk wanda ya jurewa gwaji to tabbas zai zamo abin kwatance. To ba abin da za mu ce da mata sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, saboda ita ƙoƙarinta ta ga cewa Nijar da Najeriya mun haɗu, mun haɗa ƙarfe da ƙarfi, muna ba da abin da ake so, muna harka tare. Mu kuma mu da muke Najeriya insha Allah za mu ba ta iya gudunmawar da muke da shi, alfarma sayyidina Rasulullah. Duk inda aka bude wani sabon kamfani na harkar fina-finai a gare mu karuwa ne, kuma abin buɗa ne, abin albishir ne. Saboda shi muka yi balaguro muka zo hannun kilo wajen 1000 saboda mu taru. Me yasa? Saboda mun tabbata matasa za su samu aiki a cikin wannan tahiyai in aka kama. Gwamnan yankin da magaram wanda ya jagoranci bikin kaddamar da kamfanin ya yi jinjina ga waɗanda suka taka rawa don ganin wannan mafarki na Zara Umaru ya tabbata. Muna jinjina ma waɗanda suka yi tsaye suka ba da ƙarfin gwiwa wannan kamfani ya tabbata. To muna jawo hankalin mutane bisa ga wannan irin abubuwan, saboda kun ji an ce Nijar Najeriya, kenan na daidai za a ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin ƙasarmu ta Nijar kuma da ta Najeriya. Babban burin wannan kamfani dai shine baiwa jaruman ƙasashen biyu damar tafiya tare ta hanyar shirya fina-finai na bai ɗaya. Kuma tuntuni a matsayin gwaji kamfanin ya shirya wani fim mai dogon zango mai suna 'Yanci, wanda aka haska a babban majigi a Damagaram da Murya a albarkacin wannan biki.